10 da baku sani akan jarumi Ali Nuhu ba. Ali Nuhu dai fitaccen jarumi ne mai bada umarni kuma mai shirya fina-finai daga nan Najeriya. An fi saninsa da Sarki Kannywood saboda irin gudunmawar da yake bawa masana'antar Hausa a nan gida Najeriya da kuma Nollywood in Najeriya. Wasunku sun fi sanin fina-finan da Nigerian film, irin wanda za ku ga yana turanci, yana rungume-rungume, yana sumbace-sumbace, wanda 'yan kallo suke kawo korafe-korafai akan Sarki Ali Nuhu. Barkanku da shigowa cikin channel namu mai suna Sirrin Kannywood, inda za mu dinga kawo muku fashin baki game ga jarumai maza da mata wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. A biyo mu cikin wannan shirye-shirye namu domin ganin fashin baki akan jaruman Hausa. Jarumi Ali Nuhu an haife sa ne a ranar 5 ga watan Maris shekara ta 1974 a Maiduguri, jihar Borno. Asalinsa ɗan jihar Gombe ne. Ya yi karatunsa a Jami'ar Jos, inda ya karanta ilimin ƙasa wato geography. Daga baya ya tafi ƙasan waje irin su India da Amurka domin koyon dabarun shirye-shirye da ɗauka fina-finai. Sarki Ali Nuhu ya shahara ne a shirin fim ɗin Sangaya a shekara ta 1900. Tun daga lokacin yake fitowa a fina-finai sama da 500 a cikin Hausa da Turanci. Ya shahara a wajen fitowa a fina-finai masu ba da darussa da kuma tarbiyya da al'adu namu na Hausa. Lambobin yabo da jarumi Sarkin Kannywood ya samu lambobin yabo da dama a Najeriya da wajenta. An ba shi kyaututtuka saboda aikinsa game ga ci gaban yana kuma tallaka kamfanonuwa a cikin gida Najeriya da wajen Najeriya da suna. Sarki Ali Nuhu ya yi aurensa na farko, ya auri mata mai suna Maimuna, inda ta ci gaba da amfani da sunarsa wato Maimuna Ali Nuhu. A biyo mu domin samun wasu sirrin 'yan Kannywood ɗin a channel namu mai suna Sirrin Kannywood.